Da farko dai ga kanun labaran. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ƙudurin niyyar cewa duk wani guri da aka sani asibiti na gwamnati yana yi zai bi kowanne ya gyara shi har ƙwaya 203 a faɗin jihar Kano. Ga wuraren da ainihin asibitocin suke kamar yadda kuke ji a yanzu za mu faɗe su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau kuka fara shigowa wannan tasha, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Abba Kabir Yusuf ya ƙudiri aniyar ɗauko wani mataki na gyaran kiwon lafiya a faɗin jihar Kano, wanda ya faɗi kalamansa na cewa gyaran asibitoci ma'ana primary health care zai gyara su har guda ƙwaya 203. Waɗannan asibitoci kamar yadda suka haɗa da local government gabaki ɗaya aƙalla ƙasara kusan guda 44 faɗin jihar Kano. Ga sunayen asibitocin za mu jero. Na farko akwai Ajingi, wanda asibitocin gwamnati da suke Ajingi aƙalla ƙasar guda 6. Akwai Albasu, su ma guda 6. Akwai Bagwai, su ma guda 6. Bayan Bagwai guda 4. Sannan Bebeji, su ma ƙwaya 6. Bichi ƙwaya 4. Bunkure ƙwaya 3. Dala su kuma ƙwaya 7. Ɗanbatta ƙwaya 4. Dawakin Kudu su kuma ƙwaya 5. Dawakin Tofa ƙwaya 2. Doguwa ƙwaya 4. Fage kuma ɗaya har ƙwaya 7. Gabasawa ƙwaya 3. Garko ƙwaya 4. Garin Malam ƙwaya 3. Wannan asibitoci da muke gaya muku a faɗin jihar Kano, wanda za a gyara kowane asibitoci da suka kewaye faɗin jihar Kano.